Wancan kun rage kafa ɗaya ne? Ai duka kuma ana ɗaukar samun sauran ba. Wannan kan shi dai ya kada mu da wannan. Ka ta ga kuci. Mazaje ya sai rago biyar. Feslayya. Rago biyar mazaje ya sa wani feslayya. Feslayya. Mazaje. Ya. Wato na zo a rikice ne. Wallahi a rikice na zo. Har yanzu maganin Palmpay nake yi. Jama'a wallahi ana samun kuɗi a Palmpay. Raguna 3 na yanka na rantsi ga wanda ya halci raina. Kai ma kana da dama layya kwana 3 ake yi. Kwana 3 ake ana layya. Kai ma kana da daman da aka yi layya. Na farko ka je Google Play Store. Kai downloading din Palmpay. Ka sa number da baka taba budewa ba da wayar da baka taba budewa ba. Haka ake yi. Shine sirrin. Za su tura maka code. In su tura maka code, ka dauki code din ka sa. Zai kaga inda zaka verify din da zaka sa code ɗinka. Wanda zaka dinga transaction da shi ka sa ka yi verifying a ƙasa wajen da kuka gana za ka yi yanzu akwai ina rubuta I have an invitation code ga wani code a cikin bidiyon nan wannan code din wallahi shine sirrin ka dauke shi ka sashi a wajen nan ka tafi next zai kai ka verifying din fuska ka yi zai kai ka verifying din address ɗinka ka yi zai kai ka inda ka sa NIN ko VPN ka sa ɗaya da shi ka wuce za su baka kati ka sa kati sannan kuma in suka sa katin nan sai ka je ka zo Winbig gashi na a cikin screen Winbig zaka shiga ka je ka dauki code ɗinka guda 8 ne kai ma ka gayyaci mutum 6 ko 7 ka samu 20,000 da zaka layya a cikin kwanakin nan wallahi azan babban dama ce nayi nan